Ƙwaryar birnin Kano ta cika ta batse yayin da ranar Juma'a aka ɗaura auren ɗan sarkin Kibiya Alhaji Umar Usman ya auri diyar sarkin Kano, Rukayya Aminu Bayero, inda manyan mutane suka halarci ɗaurin auren. Jim kaɗan bayan addu'o'i, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya tsaya matsayin waliyin amarya, ya yi addu'ar Allah ya albarkaci auren tare da basu yara na gari. An ɗaura auren a fadar sarkin Kano tare da gwamna jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya bayar da auren kan sadaki 200,000. Babban limamin jihar Kano Farfesa Sani Zahraddeen ya yi addu'a ga ma'auratan tare da shawartarsu da su zauna cikin lumana da kwanciyar hankali. Auren yana da matuƙar amfani a al'umma. Allah ne ya umarci kowane musulmi balagagge wanda ke da aiki yi ko yake da dama ya auri macen da yake